Assalamu alaikum. A yau bidiyon mu ne zo na muku da ku yin downloading a YouTube ya tafi kan storage ɗinku. Yanzu da farko dai idan Allah kai wannan ba in kai bako ne a wannan channel ɗin kai kasa za ga alamun subscribe sai ka danna mana sai za ga alamun ƙararrawa sai ka taɓa. Yanzu da farko a yau bidiyon mu ne zo na muku da za ku iya yin downloading bidiyo a YouTube channel. Yanzu da farko bari mu shiga kan application YouTube ɗinmu. Na shige shi kamar haka. Bacin ya buɗe kamar haka. Yanzu misali a ce wannan bidiyon ne muke so mu yi downloading ɗin shi, za mu taɓa shi haka. Idan mu taɓa shi haka, bacin ya gama wannan tallan haka, sai ka zo ka taɓa wannan share ɗin, wannan gun da ka sa alamar share sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi haka, sai ka zo ka shiga wannan copy link ɗin nan, sai ka danna shi. Bacin ka copy ɗin link ɗin nashi, sai ka fito free. Bacin ka fito free ka je ka nemi Chrome browser ɗinka. Chrome browser. Bacin ka nemo ta ga ta nan wannan Chrome, sai ka shiga. To kana shiga tana buɗewa kamar haka. Za ka zo ka yi new tab. Ka danna wannan alamun ukun sai ka shiga new tab. Bacin ka yi new tab sai ka shiga nan wajen search ɗinka sai ka danna. Bacin ka danna sai ka matse shi kan gurin. Idan ka matse shi haka sai ka danna paste. Gashi nan ya hauro sai ka danna search. Zai buɗe maka bidiyon kamar haka. Kun gan shi haka, to sai ka zo ka shiga nan wajen link ɗin sai ka taɓa shi. Bacin ka taɓa shi sai ka jawo shi haka, ka jawo shi. Nan ga nan da ka sa m.youtube ɗin nan sai ka zo da daidai kan abin naka gurin. Nan gurin idan ka zo da shi daidai nan gurin bayan gaban dot ɗin nan sai ka sa ss a gurin. Bacin ka sa ss guda biyu ka danna search. To kana danna yanzu zai kai ka kun shi nan da ya kawo mu nan save from net. Kun ga bidiyon ya zo. To kana zuwa sai ka shiga wannan download, ga alamar download nan sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta ga yana kawo maka nan gashi nan ya ce ka download. Kana danna download shi kan ya ji ya fara download sai ka zo nan gurin. Wasu za a gan su nan alamun yanka ne guda uku, wasu kuma za a ga wannan alaman R nan ya yi sama. Ya danganta da yanayin updating ɗin wannan browser ka. Yanzu ni nawa gashi sai ka taɓa shi. Tun ka taɓa shi sai ka shiga download ɗinka gashi nan. To kun ga gashi nan ma har ya gama downloading ɗin. Kun gan shi nan. Kuna taɓan shi tare da zai buɗe. Kun gan shi. Kun gan shi ya buɗe, bari in tare shi. Kun gan shi na ya buɗe. Shi na ya buɗe. Shikenan mun gode da ziyartar wannan channel namu, kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.